nafilan dare na ɗaya tare da ni waliyullah Muhammad Abdullah. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Wannan nafilolin an karɓo su ne daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, ya ce duk wanda ya salla a daren farko na azumin wata, ana duk ran da aka ce an ga wata ana gobe za a tashi da azumi. Za ka yi raka'a 10 sallama 5, a karanta a kowace raka'a Fatiha 1, inna anzalnahu kafa 2, qul huwallahu ahad kafa 2, qul ya ayyuhal kafirun 2. Fa'idarsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aikata haka ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta wa wuta ta ci jikinsa, kuma ba zai roki ubangiji bukatarsa ba face sai ubangiji ya bashi. Ubangiji zai gafarta masa zunuban. Sannan idan an idar da sallar nafilan za a karanta wannan sunan na ubangiji sau 100 a hayyu ya hayyu kafa 100.